Alhamdulillah, kamfani yana mana barka da sallah, da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya karbi badunmu da muka yi, mahaya wanda suka tafi kuma ƙasa mai tsarki Allah ya damar da su gida lafiya. Sannan kamfanin Dahir Spices yana mana barka da sallah, yana kuma ɗaukacin musulman duniya gaba ɗaya. Fatan mun yi sallah lafiya, Allah maimaita mana ya kai mu kuma ta baɗin baɗaɗa. Sannan kuma kamfanin Dahir Spices yana ƙara mana albashir da cewa yana ci gaba da inganta kayansa zuwa mataki na gaba cikin kuma daidai da zamani yawa. Sannan kuma alhamdulillah kamfanin Dahir Spices yana amfani da wannan dama yana ƙara gode wa ma'abota amfani da kayansa na birni da na ƙauye, domin muna jin daɗin irin feedback ɗin da muke samu daga gare su. Ma'ana kenan muna jin daɗin irin abin da yake kai kawo na alkhairi game da kayan Dahir Spices a tare da su. To muna godiya, sabon ku yana zuwa, Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya bar zumunci. Fatan za a ci da kasancewa da Dahir Spices Curry Powder ko in ce Dahir Spices product a kowane irin kalan girki in Allah ya amince. To muna godiya kwarai da gaske. Sakon barka da sallah kenan kai tsaye daga Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.